Shin ka san dalilin da yasa leda birki yake zuwa da wannan abun? Wannan abun yana da matuƙar amfani a cikin leda birki. Amfanin shi shine ya nuna mutum, ko kuma in ce akwai ƙaran da yake yi a matsayin alam da yake nuna cewa brake pad ya kusa ƙarewa, ta yadda ba zai taɓa wannan gurin ba. Kaga wannan ya cinye sanadiyyan ba irin wannan abun a jiki, mutum ba zai iya gane brake pad ɗin shi ya kusan ƙarewa ba. Amma inda akwai irin wannan abun a jiki, kamar yadda kuke gani, in ya kusa cinyewa akwai ƙaran da zai ringa yi in mutum ya taka birki, ta yadda mutum zai san da cewa leda birkin shi